Ga ɗan balki ɗan shegiya, ga ɗan balki ɗan shegiya, kakan ka Fir'auna ne baban ka Hamana ne. Ga ɗan balki nan kafiri, ga ɗan balki nan kafiri, kakan shi Fir'auna ne baban shi Hamana ne. Kai ka ci uban ka ɗan kafiri. Wai Nijar za ka watsiya ka fita takunkumi ɗan balki ɗan kahura. Ɗan balki ɗan kahura, ɗan balki ne ɗan tsiya, wai Nijar zai watsiya. Nijar ba mu kaunar tsiya ɗan shegiya, ɗan balki ne kafiri katon kafiri. Sai na ci uban ka ɗan kafiri, ɗan balki ɗan shegiya. Balkin ma shegiya da ta haifi ɗan kafiri, ɗan balki ɗan shegiya, gaban ku ɗan shegiya. Ga ɗan balki nan shegiya, ga ɗan balki nan shegiya. Don tuban ka ɗan arniya, ɗan arniya. In magana ta takunkumi sawa baban kashi, shi magana ta takunkumi sawa uban kashi. Ga ɗan balki ɗan shegiya, kakan ka Fir'auna ne baban ka Hamana ne. Ga kuma balki nan shegiya, ɗan balki ɗan shegiya, balkin ma shegiya, zan ci uban ka kai. Mu 'yan Nijar mun faɗa tani shi ne ja gaba. 'Yan Nijar mun faɗa soja za mu bi, soja za mu bi, tani shi ne ja gaba. Ɗan balki ɗan shegiya, ɗan shegiya, ɗan balki ɗan kafiri. Kakan ka Fir'auna ne baban ka Hamana ne, ɗan balki ɗan kafiri, ɗan balki ɗan shegiya.